Wannan wasu daga cikin kalamai ne wanda Bola Ahmed Tinubu ya fito ya bayyana cewa ikirarin dawo da tallafin man fetur wannan rashin sanin shugabanci ne da kuma tattalin arzikin Najeriya. Shi kuma Abdulmajid Al-Mustapha Komanda ya fito ya bayyana cewa darajar jam'iyyarmu ta APC ta sauka da kaso 80 akan kalmar Alhaji Atiku Abubakar wazirin Adamawa da ya fito ya bayyana cewa idan har 'yan Najeriya suka haɗa mai dukkanin ƙuri'unsu ya zama shugaban ƙasar Najeriya a shekara ta 2027, hakan yana da tabbacin cewa zai da tallafin man fetur, sannan kuma ya ƙara da bayyana cewa yana da tabbacin cewa zai kawo ƙarshen matsaloli da ke addabar ƙasarmu Najeriya. Amma dai Bola Ahmed Tinubu bai ƙasa a gwiwa ba ya mai da martaninsa, domin a halin yanzu dai INEC ta ba dukkan wani ɗan takarar dama yaƙin neman zaɓe cikin lamana ba tare da hatsaniya ba kuma dai husuma. Muna ganin cewa kalaman ɗan takarar Alhaji Atiku Abubakar za su iya yin nasara a zukatan al'umma bisa yadda ya fito ya bayyana su, kuma a shekarun da ya gabata ma ba irin waɗannan kalamai su ne suke tasiri a zukatan mutane, suka cewa bai fa kamata a ce sun zaɓi wanda ya fito ya bayyana musu cewa zai cire tallafin man fetur ba, su san da cewa cire tallafin man fetur zai iya jefa rayuwar 'yan Najeriya cikin wahala. Amma Bola Ahmed Tinubu a kamfen ɗin shi bai bayyana haka ba, amma kuma yana hawa ya cire tallafin. Sai dai halin yanzu Alhaji Atiku Abubakar ya nemo hanyar yaƙin neman zaɓen shi cikin sauƙi inda zai iya siya zukatan al'umma, kuma dai tuni za mu iya bayyana cewa faɗa waɗannan kalamai nashi ya siya zukatan al'umma sosai ba ɗan kaɗan ba, kuma mai bi zai iya nasara a zaɓe na gaba. Amma sai dai Bola Ahmed Tinubu ya bayyana cewa wai ikirarin da tallafin man fetur rashin sanin tattalin arzikin shugabancin Najeriya ne da kuma yadda ya kamata a ce an gudanar da shi. Shin talakawa su mutu da yunwa, talakawa su mutu da talauci, a mutu da fatara, a mutu da a yanga barin ƙasa domin neman rayuwa mai inganci? Shin wannan shine tattalin arziki? Ƙasa na da kuɗi amma talakawa na kukan yunwa? Shin wannan shi ake kira suna tattalin arziki? Idan har wannan shine tattalin arziki, ai kuwa ba shi da amfani. Da lokacin da kace ƙasa na zaune lafiya, ƙasa ba ta fama da yunwa, matasa na da aikin yi, wannan shi ake kira suna tattalin arziki, ba a tara kuɗi ba a ta gina gadoji marasa amfani bayan masu hawa gadojin suna fama da yunwa a cikinsu.